sama azzalumai kasa azzalumai shikenan sai rayuwa ta kyau لا يصلح الناس فوضى لا صراط لهم ولا صراط اذا جهالهم سادوا باب ينده za ai mutane su ingantu haka kawai suna tarwatse ba su da shugabanci babu ko ingantaccen shugabanci idan jahilai suka yi kane kane akan karagar shugabanci dole sai waɗanda suke sun san wani abu na addini